Tofa a halin yanzu abu ya ɗau zafi domin ƙasar Mali, Burkina Faso da ƙasar Guinea sun yi alƙawarin za su shiga wa ƙasar Niger yaƙi ga duk wanda ya kai wa ƙasar Niger hari. Sai kuma ƙasar Algeria da ake raɗe da cewa su ma su shiga wa ƙasar Niger yaƙi. Kun gani abin da suka rubuta a website ɗinsu. Kun gani strongly condemn, su ba sa bin goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar Niger. Sai kuma wannan watan da yake yawo da yake nuna ƙarfin sojojin ƙasashen Afirka baki ɗaya. Kun gani Najeriya ce ta 4, Egypt ta 1, sai kuma Burkina Faso ta 26. Niger ta 25 ce, Mali ta 21 ce. Wanda hakan ya nufin idan aka haɗa sojoji da kuma kayan yakin Mali, Niger da kuma Burkina Faso baki ɗayansu ba su da rabin kayan yakin Najeriya ko kuma yawan sojin Najeriya. Ba na bin goyon bayan yaƙi, ba na son a yaƙi kuma ba na ƙaunar a yaƙi. Amma wasu mutane suna ganin da cewa waɗannan sojojin fa suna tsoron kada abin ya zo kansu ne domin dukan su ma juyin mulki suke a ƙasashensu. Kuma idan suka bari aka hada ƙasar Niger wannan juyin mulkin to fa su ma ko ba da kuma jima abin zai faɗa kansu. Wasu mutane suna ganin da cewa ai ba Muhammad Bazoum ne cancanta ai juyin mulki ba a halin yanzu. Akwai shugabannin ƙasar da Afirka sun fi shekara 40 suna mulki, irin su ya kamata ai juyin mulki. Takaice muku dai a halin yanzu ra'ayin Afirka ya rabu gida biyu. Wasu suna ganin da cewa Babu Ahmad Tinubu ya kyale waɗannan sojin ya tausaya talakawan Niger. Domin idan aka je aka yakin aka yako, talakawan Niger su ne za su faɗa wahala. A yi kashe-kashe, a yi ruguje-rugujen gina ne sannan a kore su da gidajensu. Uwa uba a yi musu asarar tattalin arziki. Wasu suna ganin da cewa wannan abun kunya ne a ce wai mu 'yan Afirka wai makota da makota muna yaƙar junanmu. Wasu kuma suna ganin da cewa Babu Ahmad Tinubu abin da yake daidai ne ya je shi ya kwato demokaradiyya a ƙasar Niger. Don kuma idan aka bari abin ya ci gaba da haka, kowace ƙasa ma za a ci gaba da yin kuɗin, ko kowa ya san wahalar mulkin soja. Shin me ra'ayinku? Allah ya samu dace.